dai kamar yadda muka gani bayani da ya hito da cewa daga ofishin shugaban mu na Niger ya sa hannu na cewa an yi wa matar tsohon shugaban ƙasa marigayi General Ibrahim Bare mai nasara Dr. Clemence Aissata Bare an yi mata jakadiya ambassador ta Niger ga ƙasar Amurka. Idan mun diba wannan abun dole mu jinjina ma shugaban ƙasa da mashawartan shi na cewa suka ɗauki wannan decision ke. Bayan mun gani da aka yi babban zama na ƙasa a si national aka zo aka ce a hiddo duka bayani a sa cikin haske duk abubuwan da ya faru a rasuwan General Bare mai nasara, yanzu sai muka ga an yi ma matashi ambassador a ƙasa mai matuƙar muhimmanci ƙasar Amurka. Dr. Clemence mai nasara ga wanda ba kusanta ba, Dr. ce ta likita tun ma kafin ta yi auren General Bare mai nasara. Bayan auren su mun gani da mijinta marigayi ya kama ya shugaban kasa, sannan kuma aka zo aka juya da shi har ma ya yi sababin rasuwan shi. Bayan rasuwan shi ta bar Niger ta tafi ta zamna tsakanin kasar Faransa da kasar Swiss, tsakanin Paris da Geneva. Bayan shi a cikin labari dai da muka samu na cewa tun wajejen 2010 tana zamna ne a kasar Senegal da ita da diyanta. Har cikin wani tambaya da ake mata ana cewa wai menene yasa to ta gudu ta bar kasa, ta ce a'a ita ba kasanta ta bari ba, amma abubuwa ne suka faru a cikin kasanta Niger wanda dole yasa har sai ta ɗauki wasu decision ta bar aikinta ta koma wani wuri daban, amma harkan faminta da diyanta su tashi su koma wani wuri daban. Mace ce mai ilimi, mace ce wanda da ita aka yi gwagwarmaya ta samu ma Niger incin kai. General Bare mai nasara ya yi gwagwarmaya su General Chanin nan na cewa arzikinmu ya yi mu amfani, na cewa Niger kinmu mu ma mu tashi mu yi kanmu. Amma cikaskin da General Bare mai nasara cikin gida da waje, na cikin gida ba sai mun faɗi ba tun da ta na kusan shi suka tashi da shi, daga waje kuma ƙasar Faransa da ƙasar Amurka suka sama General Bare mai nasara a lokacin kenan suka sama Niger takunkumi na kuɗi, aka kumtata mana na cewa babu a sakin mana kuɗi kenan babu yanda za mu yi da ƙasarmu, kuma hadde tsautsayi ya zo na rasuwan shi. To wannan mace ce wanda insha Allah ni dai a ra'ayina na cewa za ta iya kawo mana amfani ga ƙasarmu Niger a wurin da aka sata, musamman ma yanzu ƙasar Amurka da take waiwayen ƙasashenmu na US don a yi mu'amala na harkan tsaro, na harkan kasuwanci, na harkan diplomasiya. Muna mata fatan alheri Dr. Clemence Bare mai nasara, kuma da fatan wannan abun alheri ne gare ta ga faminta, kuma alheri ne ga ƙasarmu, da fatan cewa wannan farkon alamu ne da muka gani na cewa za a fara tabbatar da adalci ga duka wanda aka zalunta a cikin ƙasarmu Niger. Har yanzu kuma a cikin ƙasarmu Niger, Prime Minister Ali Lamin Zain alhamdulillah mun gani ya sake fitowa bayan bacewa da yi, da fatan bacewa alheri ce insha Allah. Mun gani ya yi zama da tawaga guda biyu. Tawaga ta farko shine na masu kula da harkokin tourism da hotel a cikin ƙasarmu Niger, cikin neman gyara sunan ƙasa, neman hiddo sunan ƙasa a Niger. Mun gani minista na artizana da suke kokari da duka ma'aikatanta da a ƙarfafa abubuwan tourism da abubuwan al'adu namu na Niger, wanda har muka gani an yi zaben wani kwamiti wanda zai kula kuma ya bunƙasa harkan buɗe ido a cikin Niger da harkan al'adu. Sai muka gani kuma ofishi mai kula da harkan ma hotel da harkan kasuwanta hotel ya je ya zamna da Prime Minister Ali Lamin Zain, sun kai mushi kukansu kuma sun kai mushi abubuwan da suke bukata. A ciki shine na cewa suna bukatan sosai su san wa'annan hotel daban-daban da suke harkoki a cikin Niger, a rika ba su cikakken rahoto na nawa ne kuɗi yake shiga, nawa ne suke kashewa, don ya zamanto su wa'annan mutanen za su ƙara ƙarfafa musu tafiyansu, za su iya kare su, sannan kuma za su iya ba da bayani mai kyau ga mutane masu so su rika sabka a cikin Niger, cikin hotel namu daban-daban na Niger. Ba kamar yadda muka gani ba idan kuna tuna kwanakin bayan abun da har yayi sababin aka rufe manyan hotel na ƙasar China, wanda harka ne cikin duhu, ba su ba da isassan bayani na abubuwan da yake faruwa. Tawaga ta biyu ita ce da ta zo daga FME kenan, kamar Bank Mondial da muke cewa a Hausa, wanda suka zo don su tattauna tare da Prime Minister, kuma a matsayin shi minister namu na finance, ya ne ake tafiya da harkan kuɗi, ya ne program duka na bunƙasa arziki a cikin ƙasar mu Niger. Wannan tawaga ta zo kuma suka ce suna jinjina ci gaban da suka gani ana kokari ana yin shi a cikin Niger tare da jagorancin shi Prime Minister Ali Lamin Zain a matsayin shi Prime Minister, ko kuma a matsayin shi minister namu ma na finance na ƙasa. Har yanzu daga cikin Niger, cikin ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasar Senegal da ƙasar Niger, mun gani jakadan ƙasar Senegal a Niamey ya kai ma Ade na Niamey ya kai mushi visit. Suka ce wannan visit kin ya zo ne ya yi
don su gani ya ne za su ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Niamey da Dakar, su gani duka experience ya ne za su samu su ƙara ba da masaniya, kuma ya ne za a ƙara ƙulla alaƙa na al'adu kuma na ma har tun da diplomasi ne wannan ake yi. Kan mu manta da cewa kamar yadda muke da 'yan Niger da yawa a ƙasar Senegal musamman ma a Dakar, haka muke da 'yan Senegal da yawa a cikin ƙasar mu ta Niger. Wannan visit ce mai muhimmanci da fatan zan mu ƙara ganin kullum ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasashenmu na Niger da ƙasashe musamman ma namu na Africa del West. Idan mun yi maganan kuma ambassador na Senegal, sai mu yi maganan masu gidansu. Prime Minister na Senegal Ousmane Sonko, wani babban ofishi daga ƙasar Faransa ya aiko mushi invitation na cewa ana gayyatar shi ya je garin Paris a ƙasar Faransa don ya halarci wani babban taro da za a yi ranar 25 ga wannan wata na September. Prime Minister na Senegal Ousmane Sonko sai suka hiddo bayani daga ofishin shi na cewa saboda wasu abubuwa da yake da ba zai iya halartar wannan taron ba, kuma yana gode musu. Ya ce a zuwa gaba tunda shugaban ƙasar Senegal sun yi magana da shugaban ƙasar Faransa na cewa Prime Minister ƙasar Faransa zai kai ziyara Senegal. Ya ce a lokacin to idan Prime Minister ƙasar Faransa ya zo mishi za su tantamna bisa abubuwa duka masu muhimmanci. Har ya ƙara ba da bayani, ya ce a cikin wannan watan yana da tafiya a ƙasar Emirates, sannan kuma daga ƙasar Emirates zai tafi ƙasar Italy don ya zamna da mutanen shi na ƙasa. Za su yi taro na shi Prime Minister Ousmane Sonko na ƙasar Senegal tare da duka 'yan Senegal da suke duka Europe a garin Italy. Ya ce don su tantamna da yane za su yi su bunƙasa, yane kuma za su amfana da 'yan diaspora kinsu, yane kuma za su taimaka masu 'yan diaspora don su rika zuwa suna bunƙasa arziki a cikin Senegal. Wannan ne a gani na abu ne na rike mutuncin ƙasa, na cewa tunanin Ousmane Sonko ba kamar tunanin shugaban ƙasan shi bane. Duk da cewa Ousmane Sonko shine yayi sababin zuwan Diomaye Faye ga shugabancin ƙasar Senegal, amma har yanzu akwai abubuwa na zaku gani bambancin ra'ayinsu ne. Ousmane Sonko kuma baya so ya tilasta ma Diomaye Faye yin wasu abubuwa kamar ya hana shi zuwa wani wuri ko ya tilasta mishi zuwa wani wuri, dan yana girmama tafiyan diplomasi, yana girmama kuma da cewa wannan matsayin shi shugaban kasa ne. Amma kullum in mun gani Ousmane Sonko idan ya fito yayi magana ko kuma wani wuri da yake tafiya, mutum ne har yanzu yana tafiya a bisa ra'ayin shi na da na cewa shi tafiyan Afirka yake. Yawanci 'yan siyasanmu na Afirka daga an gayyace su a Faransa, kai ko shayi aka ce su zo su sha a Faransa, kaga sun ɗauki jirgi sun tahi. Amma yanzu Ousmane Sonko ya ce ba zai iya halartar wannan taron da za a yi ba a ƙasar Faransa, duk da cewa a cikin sati guda kafin wannan abun zai tafi ƙasar Italy, kuma 'yan Europa sun san menene nisa tsakanin ƙasar Italy da Faransa. A haka muke yi mishi fatan alheri, kuma muke fatan kullum muma da manyan mu murka ɗaukan darasi na mutane wanda suke tunani sosai kafin su ɗauki wani mataki irin gaskiya dai kam su Ousmane Sonko, wanda ni dai har yanzu kullum ina jinjina mishi, ina jinjina mu tunanin shi. Cikin gaugawa labaruka kenan namu na kasashenmu, sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana.